Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Ibrahim Level Tech. A yau za mu yi magana game da yadda za mu iya buɗe Binance account daga farkon shi har ƙarshen shi. Na muku bayani saboda mutane da yawa suna yawan tambaya na, hey Ibrahim Level Tech, ta yaya mu iya buɗe Binance account? To yau ba tare na ɓata muku lokaci ba, yau da mu shiga mu buɗe muku yadda ake buɗe Binance account saboda kowa ya san yadda zai buɗe shi cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. To da Allah, an farkon kallon video ɗinka ne a channel ɗin Ibrahim Level Tech, ku manta ku danna mana liking, bayan kun danna liking ku danna abin da ake cewa subscribe, bayan kun subscribe ku yi sharing da ƴan uwansu kowane yanar gizo, kuma abin da ba ku gane ba ku yi mana comment video, insha Allah da mu kokarin mu ansa muku. To yanzu zan shiga cikin abin da ake cewa Play Store dina. To kun ga yanzu bayan na nema Play Store, gashi na zan sa shi. Idan na sa Play Store, kun daga nan waje zan zo in sa abin da ake cewa, kun ga bayan na sa Binance wannan wallet a Bitcoin wallet, zan yi click akan shi. Gashi na kun ga ya kawo min shi, sai ka danna installing. To a nan wajen sai mu jira shi ya gama installing, saboda gashi nan kun gani yana installing. To sai mu jira shi ya gama installing. Kun ga gashi nan ya shiga 5%, 7%. To da Allah, ina so duk mai kallon video din ya kwantar da hankali, saboda Binance mutane da yawa suna contacting ina ta yaya mu iya mu bude Binance sosai da sosai, saboda in mun bude muna samun kalubalantar registration din mu, verification din mu muna samun matsalar yin verification. To shi yasa daga abin question din yayi yawa akan Binance, shi yasa na ga ya kamata a ce na bude muku Binance. Sannan kuma akwai wani coins wanda Binance za ta yi launcher cikin kwanakin nan, wanda nake so kowa ya zo ya siye shi, kuma insha Allah gobe din sake video yana zai siya wannan BNB wannan Bitcoin. Sannan na siya BNB coin zan nuna muku ne, kuma za mu siya tare da ku. Duk wanda yake buƙatar siya sai siye shi cikin sauki, kuma ya ji ya trading din shi cikin sauki, saboda wannan wallet ne wanda shine the best wallet inda ake amfani da shi a Nigeria wajen P2P ko wannan spot ko wani transaction na Bitcoin. Ya fi sauki kuma ya fi ganewa, saboda cikin sauki wannan wallet ne, wannan exchange wannan wallet yake da shi ba. To kun ga gashi ne ya gama abin da ake cewa installation. To kun ga gashi yana installing. To kun ga gashi ya kawo mana open, sai mu danna open din shi. To a nan wajen muka danna open, gashi ne yana kokarin budewa. To sai mu jira shi ya gama loading. In ya gama loading da kawo mana fuska, kun ga ya kawo mana fuska kamar haka. To sai mu zo nan inda aka sa start app din nan, sai mu click akan start app. To daga nan inda aka bude da phone number kana iya budewa, amma na fi recommend ɗinka kai amfani da email. To dan danna wannan register with email, kun ga ya canza zuwa email. To yanzu zan zo in sa email dina na Ibrahim. To kun ga na sa email dina, zan zo in sa abin da ake cewa password. Kun gani za ka sa password ɗinka, kuma ka yi make sure ɗin password ɗinka wanda za ka tuna ne. To a nan wajen zan bar muku refile a wannan ID ɗina wanda za ku yi amfani da shi, saboda ku samu bonus, ma in samu bonus a duk wani position ɗin da ka yi. Zan bar muku refile ID. To bayan haka, sannan nan da ka zo ka danna agree wannan, sannan nan da mu zo mu danna abin da ake cewa wannan next. To kun gani in muka danna next, sai mu dan jira shi yana loading. To kun ga daga nan kun ga ya kawo mana wannan slide to complete puzzle. To kun ga wani hoto nan wajen. To da mu jawo wani abin mu kai shi. To in muka jawo shi haka, da mu jawo shi ya shiga daidai wajen. Kun gani gashi ne yayi daidai, sai mu saki. To kun ga a haka yayi marking din mu good, mun yi correct. To kun ga a nan wajen kun ga an turo mana verification wannan message na, kaga nan zan minti daya ba mu shiga cikin Gmail din mu je mu numa message din da ta turo mana, sai mu shiga cikin Gmail. In ka shiga Binance, to gashi nan na shiga cikin Binance, kun ga code din nan, kun gani sai in kofa shi. In na kofa shi, sai in koma cikin Binance ina, sai ka je kai pasting din shi. Kaga na wajen, to za ka yi pasting din shi. To kaga in kai pasting din, za ka danna submit. To kaga a nan wajen, kaga bayan mun danna submit, to nan wajen ka gani sun ce mana verify wannan 2 minutes. Sannan muna iya sa verify now wannan card wani abu, muna iya mu danna skip din wannan data za mu yi shi. To kun ga a nan wajen kun ga sun ce mana wannan account wannan complete your account verification. To kun ga gashi mun ga mun shigo, sun ce mana complete na account verification din mu. To da mu zo didan nan, sai mu ta account verification. Muka shiga wajen account verification, to dai mana loading inda za mu iya verify din account din mu. To da mu danna, kun ga sai mu dan jira shi ya gama verify, yana dan identity verification yake yi. To mu dan jira shi ya gama dan loading. To kun gani ya gama loading, za mu zo mu nuna muku.
to kun ga a nan wajen kun ga nan dai zaɓar zai ce country, to in kai daga country inda kake za ka iya selecting, to kun ga nan kai tsaye ya kawo mana Nigeria, to kai country inda kai sai kai za ka yi click haka dai kawo ma country da yawa. Kun ga country nan kala wanda ya kawo, to amma tunda ya kawo mana Nigeria kai tsaye sai mu bar shi a Nigeria, sai mu zo na mu danna start. To kun ga mun danna start haka sai ya yi loading, sai mu jira shi ya gama loading. To kun gani bayan ya gama loading sai mu dan jira shi, gashi ne yana loading. To a nan wajen kun gani ya ce mana mu yi amfani da wannan VPN din mu. To ka gani ya ce mu yi amfani da VPN din mu, yana da kyau kai amfani saboda wannan, ko kuma kai amfani da wannan abinda ake ce mai verification wannan document. To a nan take in baka son sa VPN ɗinka kana iya zuwa kai click nan ka sa verification document ɗinka kamar wannan first name ɗinka, middle name ɗinka, sai ka ɗau resident ɗinka. To amma yanzu dai bari mu zo, in baka son sa VPN kana iya skipping, amma za mu zo mu skipping ɗin sai mu zo wajen verification wannan. To za mu zo nan wajen sai mu zo mu sa wannan ɗinmu. Kun ga gashi dai muna Nigeria, to in ga ka canza kana iya canza daga nan. To dan bar shi a Nigeria, to nan zai zo in sa sunana ya zama sunan ka yayi exact kama da sunan da yake jikin wannan ɗinka ID card ɗin da kai amfani da shi. Sunan ya kai make sure sunan da yake jikin ID card ɗinka shi ka sa a nan. Kun ga na sai Ibrahim, nan zai sa Muhammad. To kun ga a nan wajen zai zo in dau date of birth ɗina. Gada sai in zaɓa 1992, sai in zaɓa May, sai in zaɓa 15. To kunga shine date of birth ɗina, kunga gashi nan 1992 wannan gashi nan. To sannan nan kana iya sa resident address ɗinka, yin sa G1 wannan 69 yin sa shi. To kun gani nan postal code ɗinku, nan kun ga anan postal code. To yanzu muna iya koma cikin Google mu je mu janna wannan kamar yanzu zai sa kan kai Kano ne zaka sa Kano postal code, zaka sa postal code. Ka gani kaga ga Kano nan. To in kwara ne, in ka wannan gashi ne dai kama a Google haka. In sabon gari postal code ne, kun ga gashi ne sabon gari postal code. To kana iya sa local government ɗinka. To ka gani yanzu in nazo ina iya sa Ilorin, ina tunda cikin Ilori nake yanzu ina iya sa Ilori wannan postal code. Ka gani zai kawo mu. To kun ga gashi nan zai kawo mu postal code, kawai da kana iya zaben guda ɗaya a cikin wannan postal code din, wannan 240211. To kun gani ina iya komawa, kun gani ina iya zaben wannan 240211. To kun gani a nan wajen ina iya sa city ina iya sa Ilorin. To na ga na sa postal code ɗinka. To kai ma haka zaka yi selecting ɗin postal code, very easy. Sai ka zo nan ka danna abin da ake ce ma wannan submit. To kaga a nan wajen zai reading. To zai kawo ma wannan. To kaga a nan wajen kun gani ya ce ma verify. Ka gani sannan nan ya ce buy crypto. Ka gani ya ce deposit crypto. To duk a haka kawai dan wannan kana iya kai amfani da shi wajen wannan. Ka gani kana iya buy with high limitation wannan P2P. You only need to finish wannan advanced identification. Inda ka shiga P2P, peer to peer, kamar kana so ka siya wajen mutane a sayar ma ka sayar ma da wani, to da ka je wajen high wannan go to wannan verification din, wannan simple verification din da ka siya daga Binance. Amma kana so ka sayar ma da mutum, ku kasuwanci tsakaninka da mutum na Nigeria, tsakanin junanku da mutane, sai ka zo go wannan verification. So da ka zo nan wajen go high verification din nan. To kaga yanzu in kai go higher verification dai kara, akwai abubuwan da zai kara tambayar ka advance fiye da abubuwan da ya tambaye ka a wannan. To kaga ka je go high verification gashi ne yana loading. To kaga a nan wajen zai ce ma ka sa ID card ɗinka, passport ɗinka, driver license. In ID card ne da kai za ka yi clicking akan shi sai ka danna submit. To kaga a nan wajen kaga ya ce upload front front page. Za ka yi uploading ɗin front page ɗinka na ID card ɗinka. To za ka zo nan cikin wannan ka yi uploading din wannan, da ka je cikin wannan sai ka danna allow, sai ka shiga cikin wannan ɗinka. Ka gani to kun ga nan ga front ID card ɗina nan, kun gani
na uploading din shi, to zai ce upload the backside, sai in zo in ƙara danna backside, kun gani sai in ƙara komawa haka, kun gani ina iya komawa haka, ina iya clicking to ga backside din shi nan, ina iya uploading din shi. To kun ga shi na yi front and back, sai in danna submit. To kun ga anan wajen kun ga ce mana don't use beauty photo, don't use makeup, don't wear hats, don't wannan, don't take screenshot, kakka yi wannan a nan wajen, kakka wannan don't use beauty wannan, kakka yi amfani da abun application na beauty, ko kuma kakka amfani da don makeup wannan, kakka yi makeup kuma don wear hats, kuma kakka sa hats kuma don wannan. Sai ka danna nan da a duke ka, sai ka danna kan nan wajen haka, in ka danna kan wannan sai ce ma wannan ka iya ɗaukan hoto direct ko kuma ka yi uploading. Ina iya zuwa in uploading ba sai ka wanda hoton da ban sa hula ba, ban sa komai ba, ina iya neman shi wanda ba makeup ba komai. To kaga kamar wannan hoton yanzu ba makeup ba wani abu, to kaga ina iya sa shi. To ka gani ina iya sa wannan, kun ga gashi na ya clear enough, sai danna kawai, sai danna continue. To kun ga a haka ina danna continue, to ka gani wannan, ka gani sun ce mana avoid wannan wearing hard, wearing glass, wearing wannan, sai in ce begin verification. To kun gani a nan wajen, to kun ga gashi nan a nan, kun ga ya kawo mun hoton fuska na, kun gani gashi nan, kun gani. To anan da aka yi wannan ina ga na dan samu matsala, bai samu ya clearing dina ba. To shine dai yanda da aka yi, da ya dauke ka dai kawo ma continue, shi kenan ba sai ka sa glass, ba sai sa komai ba. To shine wannan shine karshen video din mu na yau, wanda za mu yi muku shi kenan. Da kai da ya dau hoton ka shi kenan dai verify din ka, za su dan baka mintuna, za su verify din ka, sai verify din ka shi kenan, full verification din yanda ake buɗe Binance account. To nagode, sai an jima. In ku ji daɗin video din ku yi min liking, ku yi subscribing, ku yi sharing da yan uwanku. Sai an jima.